Foto. Ai kamar na yi aiko. Wannan dole ma ta so ne. Haba mai kyau, haba mai kyau. Wayo, dan Allah ku taimaka min je ta ce muku. Irin barayin wani. Kina nake son ku kwace musu ko? Ni ba barayin wani ba. Amma bana da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai, ka, wai. Yawwa, dan boss, AK dan boss. Kai, har da ɗan boss a nan a garin nan. Haba, har da ɗan boss a garin nan AK. Haba. Ai ba wanda yarinya da ya ta wulakanta mu a garin nan har ta sa a da kiwo. Har da cewa mu masu kwacen waya. Ai yanzu din zan je wajen ɗan boss. Zai fita wani ɗan gwangwan ainihin na zama ɗan gaye-gaye. Dan gaye-gaye. Hot na dangwala ma ainihin zai ke gaya mu. Kai, ɗan matata ma kake yi? Gobara in tashi in tafi tun da ƙyamata kake yi. Dawo ɗan gwangwan, ga waje zauna ya kuɗi. Me ke tafa da kai? Ai na ga kana wani ƙyamata. A ni ba ƙyamarka nake. Yanzu dai me ga haka, na ga ka zo a firgice. Me ke faruwa? Sai dai bari. Na haɗu da wata yarinya ce. Wata kyakkyawar yarinya. Ta fita da tunanina. Yarinyar nan ta yi sama da sama samaniya ta. Yarinyar nan ba ga yadda ta tafi da rushi na. Ta fi Indiyawa kyau, ta fi Larabawa kyau. Ta fi Turawa. Dan dai ba ga yarinyar nan ba kyakkyawar yarinya ce, kyakkyawar yarinya. Yarinya me kai mata? Ya sunanta? Ai ni ban ma san sunanta ba. Baka san ma sunanta ba, ka zo kana ta wannan zancen. Yau na fara ganin yarinya. Kalli fa yadda ta sa aka sassama ni ba. Ai dole sai kai wani abu dai za a yi ram da kai. To wani abu ba an yi ram da kai. Ba ce wai ɓarawon waya. Ram ba. Shi ne aka yi ram da kai. Sai yau ka ci muku kenan mutum. Akwai wani daga cikinsu wani ɗan siriri. Sai ka ce mai ƙashi ɗaya. Kaka yin ɗan bala'i ne wannan wani duka da ya mun a nan. Ka ce yau ka an shiga dan gari. Ba matsala yanzu. Akwai shawara, akwai dabara. Saboda haka lokacin Kai. Haka za dan gaye-gaye. Allah ƙara lafiya. Dan gaye-gaye. Ai ka sa a ranka kawai ka mallake ta. Insha Allah ba matsala. Dan boss. Ina godiya dan gaye-gaye. Na gode. Yanzu sai ina. Yanzu. Haka sai a dai